masoyiyata, masoyiya, abar ƙaunata a duniya. So yana da rana gun hajjara zan je na kwana. Da farko sallama gare ki abar ƙauna ta zuciya, ladina abar yabona ke na rika a zuciya. Ƙaunar da nake miki yar uwata ya fi kogi na maliya. Ciwon ƙaunar ki hajjara ya min kamu a zuciya. Ina fari ina da kai masoyina abin yabo, ni ma masoyi ƙaunar ka nake wallahi har a zuciya. Kullum fata na ka zan mijina mai share kunci a zuciya. Haɓɓan ilham da ni da kai har abada babu rabewa. Taho taho masoyiya, mu je mu sha kunun gyaɗa, wanda ni da ke mutu raba. Dangi da yan uwa na farfada, ke ce uwar ƴaƴayena, masoyiya ta guda ɗaya. Ciwon ƙaunar ke hajjara yayi min kamu a zuciya. Karka damu ka ji ai ne fa ƙaunar ka na raka. In babu kai ba zan iya rayuwa ba a duniya. Dan ka shige zuciyata masoyi ka yi mamaya. Fata na Allah ya bar mu tare da kai, ya tsare sharrin makiya. Ina ji da ke masoyiyata, ina alfahari da ke. Da a bani kuɗi miliyan 100 gara abin ke masoyiya. Dan kin fi kuɗi mahimmanci gare ni ya masoyiya. In babu ke hajjara zan iya faɗawa rijiya. Assalamu alaikum al'umma, kuna tare da naku Ainefa, cikakken mawaƙin nan da yake kawo muku daɗaɗɗen waƙoƙi a koda yaushe. Don neman wannan mawaƙi